tallafin da shi baba ALU ya hito da shi zuwa ga kungiyoyin matasa ya ce ma soman taɓe ne kamar yadda shi wanda aka wakilta ya gabatar da wannan aikin shugaban matasan jami'ar APC da jihar Sokoto Alhaji Nasir Italy ya bayyana wannan soman taɓe ne amma dai domin a gode ma kokarin matasa musamman kungiyoyin matasa da suka yi gwagwarmaya ba wanda an ka ba ko ɗari ba wanda an ka ce to a so ne na hakika tsakaninsu da wannan tahiyar ta mai girma sarki masa. To da wasa kamar da ka sani wannan tallafin da mai girma sanata ALU ga takardawa mako sarki Sokoto yake baiwa ga kungiyoyin matasa yana yi ne domin nuna godiya zuwa gare su musamman irin rawar da suka taka na gwagwarmayar zaben da aka yi na shekara ta 2023 da ya gabata. Daman shi sarki Sokoto mutum na wanda idan aka yi mai abu to yana nuna ya gode kuma yana karfafa cewa jama'a su dinga gode ma Allah subhanahu wataala cikin ni'imomin da yi. Saboda haka wannan tallafin da shi baba ALU ya hito da shi zuwa ga kungiyoyin matasa ya ce ma soman taɓe ne kamar yadda shi wanda aka wakilta ya gabatar da wannan aikin shugaban matasan jami'ar APC da jihar Sokoto Alhaji Nasir Italy ya bayyana wannan soman taɓe ne amma dai domin a gode ma kokarin matasa musamman kungiyoyin matasa da suka yi gwagwarmaya ba wanda an ka ba ko ɗari ba wanda an ka ce to a so ne na hakika tsakaninsu da wannan tahiyar ta mai girma sarki Sokoto. Saboda haka muna godiya kwarai da gaske da irin goyon bayan da ake samu ta bangaren matasa ko muna kira gare su da su ƙara dagewa su ci gaba da bada goyon baya kuma insha Allah duk waɗanda wannan tallafin bai kai gare su ba to da Allah subhanahu wataala zai kai. Kaga shekaran jiya mun je ƙananan hukumomi guda 5 da aka haɗe wuri guda a yankin mulkin Tangaza wadda suka haɗa Tangaza da Kware da Gudu da Binji da kuma ƙaramar hukumar mulkin Silami. Saboda haka wannan bai ƙare ba kuma da Allah subhanahu wataala kamar da nace za a ci gaba kamar yadda mai girma da umarni wannan tallafi ne nashi daga baya tallafin gwamnatin jiha zai zo kamar da mai girma sarki Sokoto ya bayyana cewa wannan nashi ne kahin na ɗan shi Ahmadun shi zo a baza kowa ya samu yadda Allah muna godiya kwarai da gaske.